بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. الحديث التاسع عشر حديث نقوم الشاترة عن أبي العباس عن كرؤورك أبو العباس عبد الله بن عباس عبد الله بن رضي الله عنهما قال الله قال مسي الداياتي كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما na kasance a bayan annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana faƙala sai ya ce ya gulamu ya kai yaro in ji manzon Allah inni u'allimuka kalmatin don sanar da kai wasu kalmomi ihfazillaha yahfazuka ka kiyaye Allah zai kiyaye ka ihfazillaha tajidu tujahaka ka kiyaye Allah zaka same shi a gabanka idza sa'alta fas'alillaha idan da ka yi roƙo ka roƙi Allah wa idza sta'anta idan da ka nemi taimako fasta'in billahi ka roƙi Allah wa alam ka sani annal ummata law ijtama'at da a ce dukkan al'umma za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in dan su amfanar da kai da wani abu lam yanfa'uka illa bi shay'in ba za su amfana da kai da komai ba qad katabahu Allahu laka sai abin da Allah ya rubuta maka wa idistama'u da ce da su taru ala an yaduruka bi shay'in dan su cutar da kai da wani abu lam yaduruka illa bi shay'in ba za su cutar da kai da komai ba qad katabahu Allahu alayka sai abin da Allah ya rubuta a kanka rufi'atul aqlam an ɗauke alƙalma wajuffatis suhufu takaddu sun bushe rawahu tirmizi ne ya rawaito wa qala hadisun hasanun sahihun ya ce hadisin mai kyau ne ingantacce ne wa fi riwayatil ghayri tirmizi a wata riwaya ta wani tirmizi ihfazillaha tajidu amamaka ka kiyaye Allah zaka same shi a gabanka ta'arif ilallahi fi riqa'i ka tuna da Allah a lokacin da kake yalwa ya arifka fi shiddati zai tuna da kai a lokacin tsanani wa alam ka sani annama aka dukkan abin da ya kuskure maka lam yakun li yusibika dama ba zai same ka ba wa ma asabaka dukkan abin da ya same ka lam yakun li yuqdi'aka dama ba zai kuskure maka ba wa alam ka sani annan nasara ma'as sabri lallai nasara tana tare da haƙuri wa annal faraja ma'al karbi lallai buɗi yana tare da baƙin ciki wa anna ma'al usrin yusra lallai tsanani yana tare da sauƙi